so ka karɓe ni a so sai ka duba ni. Ni ma ka karɓe ni a so sai ka duba ni. So tidin na lura wani sa'in ya sa kashin wuya, ya shige ni ya taɓa ruhi ya sa ni kashin ruwa. So tidin na lura wani sa'in ya sa kashin wuya, ya shige ni ya taɓa ruhi ya sa ni kashin ruwa. Ta so mai faɗi na shigo da kyawun niyya, zan riƙe ki fada yin haufi na ringa tareraya. Zan kula ki tamkar ya jinjira baki bashin wuya, na kira ki da ƴar riga ta haɗa wai su ce gwanar kwalliya. Sharhi so kamar tagulla mai dogon labari ya bi tarihi, na jima ina hasashe kan so ya sa na yi tambihi. Sa'in ya sa gashin wuya, ya shige ni ya taɓa ruhi ya sa ni kishin ruwa. So matambayi ne wani sa'in ya saka ɗimuwa, so tidin na lura ne wani lokacin ya sa damuwa. So wani sashi ne a ɓangaren jin daɗin rayuwa, ya mai da ni ta magana kwanciyance a zuciya ta yayyawa. Sa gashin wuya, ya shige ni ya taɓa ruhi ya sa ni kishin